martaba. Magauta na suna so na sauko, har wasu sun dana mini tarko. Rabo na rabbi sanya na dauko, idan ka bani ba wanda zai ce mini ban kai ba. Ƙara martaba. Dakta Muhammad mai magani ne, masanin sirrin ma'aurata ne, a wannan ɓangaren shi gwani ne, ai sai kun gwada za ku gane. Har da martaba. Dakta Muhammad kana da girma, kai suna kasashe da dama. Saudiya suna jinjina ma, Nijar har da 'yan Chad su ma. Aikin ka sun yaba. Mijin Maryam da Maryam kai ɗaya, angon Firdausu duk gaba ɗaya. Baban Adam taka a daidai, baban Idrisa kai daidai. Ƙara martaba. Ku zo ga sabulin dilkana ce, wanda yake ƙara kyau na mace. A kayan shogilas kun yi dace, ga turare na wuta dukkana ce. Kumbar mata akwai turare kyansu an yaba. Kayan kamshin maza da mata, turare masu kamshi da tsafta. Bona da kwalacca ta mata, janari mai kauda duka karni, a kashi ko a jikin muke ma karɓi gwada.